Bismillahirrahmanirrahim. Mu koyi karatu da rubutu na Larabci. Mun dawo saboda ci gaban darasinmu na huruf. Idan ba ku manta ba, mun san cewa muna da haruffan Larabci guda 28. Ga su kamar haka. Yanzu kuma za mu bi su ɗaya bayan ɗaya don mu fahimce su sosai. Yau haruffa 4 za mu koyi yadda ake rubuta su da yadda ake karanta su. Ga su kamar haka. Na ɗaya, alif. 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 Na biyu, ba. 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 Na uku, ta. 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 Na hudu, tha. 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 Alhamdulillah, mu haɗu da ku a darasi na gaba. Mai gabatarwa Muhammad Idris Kumbash.